Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Kin yi hauka ne? Allah me haka? Kamar ya na Allah wuce mu shiga ciki. Kamar ya shiga, ya zaka nemi abin da ba naka ba. Abin da ba nawa ba. Idan uwarki tun jiya da kika taso tun daga Abuja baki da makwanci, kina jin ƴan gusau na baki masauki in kawo ki har nan shi ta nan muka zo. Kika shiga gidana. Ni na tarere yake da baki masauki saboda abokina baya nan. Amma lokacin muke san kayan da ba nawa ba, sai yanzu zaki ga wai zan nemi ga. Allah wuce mu shiga ciki. Wallahi ba zan shiga ba. Shiga ba. Ba za ki shiga ba? Ba zan shiga ba. Okay. Ina jawwalarki. Gashi nan. Na wuce nan. Ba zan bada ba. Kawo Ba zan bada ba. ban wayarki. Ba zan bada ba. Ban wayarki na ce.